tattaunawa ta riga ta yi nisa tsakanin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da madugun ɗariƙar Kwankwasiyya wato injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai maye gurbi, zai yi madadi da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin injiniya Abba Kabir Yusuf. Wannan zantuttukan da makamantan irin waɗannan su ne zantuttukan da suka cika sahar social media da kuma wannan hoton da na ɗora a sama. Cewa ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna har ya je shi gidan Rabi'u Musa Kwankwaso. Wasu na cewa shigar sunkuru ce ma ga face mask nan a fuskarsa. To duk ga gaskiya al'amarin yadda yake, domin mutane suna ta bugo waya, suna kuma tambaya, suna so a fitar da su daga cikin shubha, a gaya musu menene abin da yake faruwa na gaskiyan gaskatawa. Ga bayanin zamu jero muku shi dalla dalla domin wayar da kan waɗanda ba san me yake faruwa a ƙarƙashin ƙasa ba. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ko shakka babu akwai kyakkyawar mu'amala tsakaninsa da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, akwai kuma mutuntawa, akwai darajawa, akwai karrama tsakaninsa. Kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna bai da rigima ko ta kusa ko ta nesa da madugun ɗariƙar Kwankwasiyya injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Hasali ma yana mutukar girmama shi kuma yana kallon sa a jagora a matsayinsa na wanda ya yi kwamishina a lokacin mulkinsa, a matsayinsa na wanda Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yana kallon madugun ɗariƙar Kwankwasiyya a matsayin shugaba, jagora, gwamna kuma yaya a ɓangaren abin da ya shafi siyasa. Kamar yadda kuke kallo wannan hoton gaskiya ne ba kuma AI bane, amma yaushe aka yi hoton? Wannan hoton ina kyautata zaton lokacin da aka yi wannan hoton shine lokacin da Allah subhanahu wataala ya wa dattijo wato ainihin mai girma maji daɗin Kano, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, lokacin da Allah ya masa rasuwa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya tafi ya je ya yi wa madugun ɗariƙar Kwankwasiyya gaisuwa a bisa rashi da ya na mahaifinsa. Wannan shine sahihancin wannan hoton kenan. To kaga abu ne na shekara da shekaru kenan. Aka ɗauko shi yanzu aka kawo shi domin cimma wata manufa. Batun ana tattaunawa, batun zance, shifting giza ne, makamancin irin wannan zancen ma babu shi. Amma abin da ne da shi, akwai wasu mutane da suke amfani da wata dama ko kuma wata gaba ko kuma wani gangare ko kuma wani tudu wanda suke kokarin su bata mai mutunci ko su taba mai darajarsa. Ku sani wannan al'amarin da kuke daukowa na wannan hoton da kuma yada wannan propaganda ta ƙaryar banza da ta wofi, babu abin da zai rage da Nasiru Yusuf Gawuna da shi sai dai ya ƙara masa daraja da kwarjini. Yau duk waɗanda suke rigima da Nasiru Yusuf Gawuna akan dalilai ne guda biyu. Fada na farko da suke da Nasiru Yusuf Gawuna shine fada akan cewa su suke kinsa amma shi bai da rigima da kowa. Na rantsi da Allah da zai tashe ni gobe alkiyama an tsaya a gaban sa, billahi allazi la ilaha illa huwa. Allah ya tsaye da ni na maimaita wannan shaida, babu radda za mu haɗu da Nasiru Yusuf Gawuna ko mu waya da shi ko mu haɗu da shi, radda ba zai ja kunne na ya ce duk wata fitina, duk wata rigima babu sa hannunsa, baya so. Kuma in har za a yi masa kara, kar a dinga shiga cikin irin wayannan fitintunu. Na rantse da girman Allah, kaf APC jihar Kano ba mai jan kunne na akan haɗin kan jam'iyya irin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Sai dai in bijire in kekashi wani zuwa rufe in sa wa kunne me yake cewa ido na bakin kwalli na zo ne abin da nake ganin shine daidai. Wanda yake tsakaninka da mahaifinka ma akwai abin da zai zamanto misunderstanding ne, amma wallahi alazim kaf APC Kano ba mai tsawatar min a lokacin da in na doko kwakyara ta irinsa. Baya son fitina, duk sanda za mu haɗu nasiharsa shine bai son fitina, bai son tashin hankali. A daina wasu abubuwa da ake, babu lokacin da Nasiru Yusuf Gawuna zai gane wani kuskure bai tsawatar mun ya ce a daina ba. Faɗa yake min irin na uba. Shi sa ni ma na ɗauke shi uba kuma jagora. To majority waɗanda suke yin faɗa da shi suna faɗa da shi ne a dangane da ganin cewa irin wannan ni'imar da Allah ya masa. Allah subhanahu wata'ala suke faɗa da shi kuma ba sani ba. Domin Allah subhanahu wataala shine azarta da Nasiru Yusuf Gawuna da zuhudu, shi ya azarta shi da tsoron Allah, shi ya azarta shi da yakana, shi ya azarta da Nasiru Yusuf Gawuna da azarta shi da masoya gangariya na kwarai. Da yawa za ku ji makiya sun fito suna cewa da Nasiru Yusuf Gawuna bai bada kuɗi, baya bada kuɗi. Amma yau Allah ya tara masa waɗannan ƴan adam ɗin da Allah ya tara masa ba dan kuɗinsa ba. Shine ake masa soyayya ta gasken gasgatawa. Duk wanda zai so masoyin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna in ka ga ga reasonable person ne, za ga mutum ne da ya san abin da yake. Kuma in ka tambaye shi me hujjarsa ta san Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ta dai maka hakurinsa, ta dai maka yakanarsa, ta dai maka tauhidinsa. Yau fa makiyan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne suke iya fitowa su gaya wa duniya wai tsoron Allah Nasiru Yusuf Gawuna yayi yawa. Dan me zai dinga cewa ya bar wa Allah?
zuhudin fa wai shi ake kalubalanta. So duk wanda yake faɗa da Nasiru Yusuf Gawuna irin wannan kadamin zaka tarar da cewa ja yake da Allah yake kalubalanta ba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba. Saboda haka masoya ku kwantar da hankalinku, Dr. Nasiru Yusuf Gawunan da kuka sani a jiya shine a yau. Dr. Nasiru Yusuf Gawunan da kuka sani cewa ya bar wa Allah lamuransa har yau akan wannan gwadaban yake. Dr. Nasiru Yusuf Gawunan da kuka sani mai tsantsar zuhudu da tsoron Allah har yau shine. Kuma har yau Dr. Nasiru Yusuf Gawuna bai canja digadiginsa daga tunanin cewa Allah ne ke komai ba a lokacin da ya so a san da ya so. Saboda haka mu muna da babban bango shine Allah. Duk abin da za ku ga ya je ya dawo ya kai ya kawo, billahi allazi la ilaha illa hu, wata hikima ce da baiwa ta ubangiji. Kuma mu muna kyautatawa Allah zato da tsammanin zai abin da ya kamata a karan kankin kanmu, domin Allah ya fi mu san kanmu fiye da yadda mu muke san kanmu. Kuma har yau ba za mu daina faɗa duk abin da yake na alkhairi akan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Allah ka tabbatar masa, ubangiji Allah subhanahu wataala ka zaba masa mafi alkhairi a cikin rayuwarsa da mu karan kankin kanmu gabaki daya. Har yau ba za mu juya Allah baya mu ce mun canja tauhidin mu mun kwashe kayan mu daga gabansa ba, neman mulki muke ko a mutu ko a rai. Ba haka Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yake ba. Kuma ko yau ka zauna da shi zai jaddada maka wannan. Kuma duk duniya baka da wani mahaluki mutum daya da zai zo kalle ka ce ma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ce yana neman mulkin nan ko a mutu ko a rai.